Hello? An karɓar mai waya? Karɓa kuma? Taɓijan. Ni ya za ina zaune a karɓar min waya? Taɓijan. Yana zaune. Allah ya kiyaye. Waye ya za ina zaune a zo kawai a ce in ba da waya, kawai na ba da waya. Sai an jima. Kai? Kawai mutum yana zaune a ce ya ba da waya ya bayar. Na wayata. Ban wayan nan.